Anh, nhà nó không mở cả. Hay mà Allah sana kai ana fara azumin din haka na ma kai a hankali din kuma ka lalace wallahi azumin nan banda addini ne wallahi alquran umma kai ba kuma rataye kaza idan ka kai hukuncin da za a rataye ka ka fi kana sa ban yanzu ha alquran umma kai azumi ba dokan kaza ne wallahi kawai dan fadar Allah ne ko Allah da Allah yan bangan angon mu ne suka sa wannan abun alquran ni fa ban gaya ma wani abu eh alquran ka ga azumin jiya ma karam ban wahala yi ba wata rana da aka kwalla jiya tana dukan kaina kaina su ma takwas take farfaduwa azumin jiya azumin jiya ma karamin wahala na hewa ni fa azumin nan da jiya wallahi in gaya ma ina alola ina gunsar ruwa ina sawa a bakina wallahi ban san ina ruwan yake tafiya ba kan kana nufin idan ka kwaskwara baki ruwan ma ya dawo waje wallahi a ka gaya masa bada ruwa kake kawai ka kare azuminka a azumi na iya nan don umma kai ba in aka kuskura baki ai dawo da hi yake kai kuma naka cikin yake wucewa kaga azumin ka kare ni ne tun gashi alquran he kai 60 alquran ana 30 ni ne 60 a to ma ka kare azumi ba da gangan ha ba kake yi ba na man daga ganin ka ba za ka yi abin azumi ba a duniyar nan amma ki dai kai komai ma ka bai shiri kar ba ka mun baki fa to azumi na iya nan ba wani azumi da na kariya yawa ga ustaz ya ustaz masha Allah awa ga ustaz kai wannan an ga ma ustaz din gaskiya ne ko an ustaz na ga hin yana jin sallah assalamu alaikum salam ya ustaz na'am ya ustaz baraka da antewa masha Allah dan maya ce to masha Allah wannan wokin nawa ne to masha Allah yana alwala ka san aka yi alwala ana dawo da ruwan ko na'am to ya ustaz shi wannan idan yayi alwala ruwan baya dawo subhanallah kada ustaz ya ce subhanallah ko matsala idan na tan na fahimce ka wato ainihin wannan bayan Allah yana azumi kuma yayin da yake alula idan ya guntsu ruwa yayin da zai kuskura baki baya fitar da shi kuma yana azumi kware kuma subhanallah subhanallah wato ainihin abinda shara'ar addinin musulunci wato ainihin ta tanadar a wannan shine mutum yayin da yake azumi ya sha ruwa da gangan shara'a ta ba da dokar zai azumi 60 Allah dina uwar mai ƙarya hadi ai na ga maka azumi 60 zaka wato ainihin abinda shara'ar addinin musulunci ta tanadar shine duk mutumin da yake azumi kuma yayin da ya zo yake alola ruwa ya shiga ba tare da saninsa ba wannan azumi yana nan amma bayan sallah zai rama kwaya daya amma matukar wahala ce ta sa ya aikata da gangan wato ainihin kafara ce azumi 60 zai aikata ba da gangan ne ba ma ga ma Allah insha Allah insha Allah kuskurar baki ne ustaz kawai sai ruwan ya wuce ya ustaz mun gode sau lafiya masha Allah ma ga ma masha Allah ما شاء الله